To jama'a ku zo mu yaba wa shugaban Karota bisa namijin ƙoƙarin da yi wajen gyara tarbiyyar 'yan Karota. Domin kai ka sani ni na sani jami'an Karota da tarbiyyarsu ta yanzu da tarbiyyarsu ta baya da bambanci. Domin a gwamnatin bayan an yi amfani da ɗan Karota, an yi amfani da 'yan Karota, an ci duk wani mutum da yake hawa abin hawa a jihar Kano mutunci, da mai tukawa don ya nemi kuɗi, da mai hawa don ya biya kuɗi a kai shi, mai hawa haya, ba wanda ba a ciwo mutunci ba. Alhamdulillah zuwan wannan gwamnati mai albarka da zuwan wannan shugaban Karota ya gyara tarbiyyar 'yan Karota 90%. Domin inda 'yan Karota suna kuskure yanzu ƙalilan ne. Domin so tari yanzu 'yan Karota ba su cika kama mutum ba sai da dalili. To alhamdulillah ba abin da za mu cewa shugaban Karota sai dai mu mai addu'a. Sannan muna yi wa gwamnan na jihar Kano addu'a domin ba mu da wata gudumawa. Duk wani dan jihar Kano baka da gudumawar da zaka iya bawa gwamna face addu'a. Domin addu'ar mu talakawan gwamnati tana da matukar muhimmanci a gwamnatinmu. Domin addu'ar mu tana da tasiri sosai bisa wa gwamnatinmu. Kamar addu'a ce ta iyali ga uba da yake nema musu abin da za su ci. To haka addu'ar mu take da muhimmanci a wajen gwamnati. Allah ya saka wa gwamnan mu da alkhairi, Allah ya saka wa shugaban Karota da alkhairi, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa kyautata wa al'ummar jihar Kano. Allah ya samu dace.